Barka da zuwa YouTube channel dina. Sunana Maryam Bichi, ƙwararriya akan harkar kasuwancin kafar sada zumunta wato digital marketing. A yau nazo muna da yadda ake adin ɗin kuɗi daga kan Instagram payment ko kuma mu ce ads manager payment. Ku biyo ni domin ganin yadda ake adin wannan payment ɗin da kati akan kafar Facebook. Payment, a yadda ake yin payment ake adding card ko removing a Instagram setting. Daga kan home page ɗinka za ka danna layukan nan guda uku sai ka danna setting. Daga setting sai ka je business ko creator. A creator za ka je payment settings. Daga kan payment zai yi loading. Zai loading haka dai sai zai kawo ka inda cards ɗinka suke. Sai ka danna add funds in za ka adding kuɗi. In ka danna add funds sai ka adin, zai kawo ka gurin da zaka rubuta kuɗin da zaka adin, ka zaɓi card ɗinka. Idan babu sai ka je gurin add payment method ka ƙara adin debit card ko credit card. Haka ake adin kuɗi sai ka danna add funds, shikenan. Da fatan kun amfana da wannan bidiyo din. Nagode da kuka samu lokacin kalla. Kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku idan mun ɗora wani sabon bidiyo din. Nagode.